من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cikin yarda Allah mun kawo yau alhamis 4 ga watan ramadan shekara ta 1445 14 kenan ga watan maris shekara ta 2024 mun soma tafsirin suratul tahrim wadda ta soma da kissar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya so ya dada daram iyalansa ya haramta ma kansa shan zuma ko kuma kusantar kuyangarsa kamar yadda ruwayoyi suka zo. Allah tabaraka ta'ala yace me yasa yayi haka amma fa an gafarta masa, sannan Allah ya bada mafita ga wanda ya irin wannan haramta ma kansa abinda a halal gare shi cewa zai mai da shi rantsuwa yayi kafara, sai ta zamanto irin kafarar da ake idan an yi rantsuwa ba za a yi abu ba kuma aka dawo ana son aishi. Tabaraka wa ta'ala ya koma kan matan annabi da wa'azi da fadakarwa cewa su yi tuba zuwa ga Allah domin abinda suka aikata ya nuna karkata ga zukatansu, kuma in sun ki taimakon annabi sun koma sun taimaki kansu to Allah zai kasance a cikin taimakon annabinsa shi da jibrilu da muminai mutanen kirki da mala'iku baki daya. To kuma karshe Allah ya yi musu kici da cewa su yi hankali in manzo Allah ya sake su su ne za su tadi, amma shi kam Allah zai masa musaya ya bashi mata ya waɗanda suka fi shi. Za mu tashi kan aya ta 6 wadda doriya ce akan abin da ya gabata. Ya yi wa nara a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم يا أيها الذين آمنوا يا كوران دا الله يمسو بيوا دا زمان مؤمني قو أنفسكم ككاري كاوننكو أهليكم ككاري إيالنكو دا نارا وتئرن وتا دا الله يتانا دي أرانا الكيامة وقودها الناس والحجارة مكامشنت متاني دا دواز وصور جيرمنت وتا الدنيا دا كرا دا إتا تتكيج كو دوس إكجيبا أتكنت ذاتي سنيي ba za ta yi cin dutse ta cinye shi ba. To amma ita wannan mutane da duwatsu su ne makamashinta saboda girmanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifaita ta da cewa sai da aka yi mata wanka 70 sannan aka fidda wannan ta duniya da muke cikinta. Don haka Allah ya ce ku kare kanku da gare ta, ku kare iyalanku. Ya za a yi mu kare kawunanmu daga shiga wuta shi ne mu san abin da Allah ke so mu aikata, mu san abin da Allah ke ƙi mu guje shi. Shi kenan abin mai sauƙi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba,
duk al'umma ta kowa sai ya shiga aljanna sai wanda yake qila wa man ya'ba ya rasulullah suka ce manzo Allah wa zai ki shiga aljanna yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba wanda ya biyo ni ya min da'a ya bi umarni na ya kauce mu hani na zai shiga aljanna wanda ya kiya kuma to shine yake shiga aljanna to ya zamu kare iyalan mu daga shiga wuta na farko mu karantar da su addinin musulunci na biyu mu tarbiyantar da su bisa gare shi sannan mu dora su akan umurnin Allah su saba da shi matarka tunda aka kawo ta gidanka nauyin karantar da ita addini ya tashi cikin al'amuran nan guda 10 da Allah ya dora mu uba ya dawo akan ka daman guda 9 ne sai aka dawo maka da su aka kara maka na 10 wadanne abubuwa ne ci sha sutura wurin kwana kayan tsafta na kwalliya da ado sannan tsaron mutunci kiwon lafiya karantar da addini wanne ne na goma wanda daman babu shi kan ubanta shine biyan bukata aure to karantar da ita addini tun daga ran da ta zo gidanka ta yadda ba za ta shiga wuta ba ya zama wajibi a kanka su ma ƴaƴanka kariyar su daga wuta tana farawa ne tun kafin a haife su wani ya zo ya ce malam ka koya mai yadda zan yi tarbiyyar ɗana ya ce shekarunsa nawa ya ce a shekararsa 2 ya ce kama kara ya ce tun yanzu ya ce tun ba kai aure ba ne kake fara tarbiyyarsa ta hanyar ɗauko wadda za ta iya renonsa don haka tarbiyyar iyali shi ne mu karantar da su addini mu koya masu shi mu dora su akan sa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum abin nan alli wancan hadisi ya ba ingantacce bane kuma shi yazo min ga baki yanzu na koya musu sallah nake so yawwa muru ba addibu muru auladakum bis salati li sab'i ku umarci ƴaƴanku su yi sallah tun suna yin shekara 7 wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 in sun kai 10 sun kiya ku da ke su akwai yaro na dan shekara 9 da mamar shi tace wallahi in baka yi sallah ba za ka shiga wuta yace wallahi mamban ban kai shekarun da zan shiga wuta ba na kai shekarun da ake umurniya da sallah amma ko da bugu ban kai ba a'a tace bari sai baban ka yazo ina zuwa tace kaji abin da yaro yace ni ce ya faɗi gaskiya amma tun da ya kai faɗin haka to ki fara dan ladabtar da shi in bai sallah tun da ya fara sanin haka to a ladabtar da shi tun da wuri haka da ya kai shekara 10 in yake sallah a dake shi don me don sauran su shekara 2 zuwa 3 ta zama wajibi a kansa to gane ya saba tun da wuri to kaga shi kuma ne da haifuwar da sai ya dauka ya kai shi turai ko America ko ya kai shi kasan musulmi amma ba wurin musulunci ba da ya masu kayan su Turkey ko Sudan ko Egypt amma ba wurin da za a karantar da su addini ba sai su jefa su tare da ƴan boko ƴaƴan turawa washi abin da ke su yaro sai tashi da turanci yaro sai ya iya engineering yaro sai ya zama pilot bai ba shi karatun Qur'ani bai ba shi tarbiyyar addini ba to irin wannan duk abin da ya biyo ba ya shiga wuta ba zai kyale ka ba don haka in aka ja shi zuwa wuta zai kokari ya caccabo wayar rigarka ya ce mu tafi tare ai laifinka ne ba laifina ne ba wannan yasa kenan abu na farko da ya wajaba mu shimfiɗa mu iyalanmu da shi shine sanar da su Allah da annabin Allah da musulunci su ne mujaddidi Abdullahi wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi littafi karami risala ce karama akai ya sa mata suna mai al-usulu thalatha sanin tuwa su guda uku ka san Allah ka san manzon Allah ka san addinin musulunci simple kuma a kabri ba su da za ta tambaye kamar rabbuka man nabiyuka ma dinuk to kamata tun tashi farko mu koyar mu wannan sannan mu koya mai yaran wannan sannan mu koya musu alqur'ani alqur'ani na in ya bude musu kwakwalwa duk abin da muke so su sani na duniya sai su san shi ke sauki kama sai kaga yaro ya gama secondary school amma bai iya karatu sallah da kyau ba saboda me saboda ba a kai shi inda za a koya masa ba wanda kamar yanda mai risala ibnu abi zaid al-qayrawani rahimahullah yake cewa kamata a koyar da yara tun suna kanana
domin koyar da su kamar zane akan dutse ne bai kurcewa amma in aka girma sai ya zama kamar rubutu akan ruwa tabaraka ta'ala ce mukarika mu mukari iyalan mu don haka mukari iyalan mu ta yi musu tarbiya ta yi sa musu ido mu dora su akan musulunci idan mun ga su ba daidai ba mu gyara musu wani bai iya tarbiya ba sai ya sagarta yaro yaro sai abin da yake so da yawa an fi samun haka a wurin maza iyaye maza mace ta sa abin da take fama da shi ne yaro tana kokari ya miƙe zama daidai amma da an kai ƙararsa ga baban sai ce kina matsa mashi to icce da laudi ake tankwasa shi ake tankwa shi ayi baka amma in ya riga ya bushe in kace zaka miƙa shi karewa zai to Allah ya ci gaba da bamu bayanin wutan nan da yake so mu kare kanmu da iyalan mu da gareta yace alaiha mala'ikatun in an zo za a isku mala'iku ke tsaronta ghilazun shidad masu kaushin hali ne masu tsanani ne saboda don haka aka halicce su mala'ikan aljanna an yi shi don ya iya taraine yan aljanna raka salamun salamun gaisuwa dai suke mana mala'ikun wuta kuma masu tsaronta su kuma dan tsanani aka yi su wana da ya maliku liqdi alaina rabbuk qala innakum makisun ku tabbata nan ba magana mai dadi saboda ba aishi dan wannan ba la ya'suna allaha ma amarahum mala'ikun da ke tsaron wuta ba su saba ma Allah ga abin da ya umarce su don haka khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه إن أن باسو أمريكا تيكو دم كوشي كشربيشي كتلو كسر كوكي ما سو أو غباسا با إن كتلو دوليشي كي كاسن ألاهي راجكين دادا أتاشي دشي با إرو ونن بني دمين جكين كا ونن ندونيا سرق أكامو باكو يتايمي شيوا أما سبو دا يد كافلين زي تاشي غرسك إيه kamar wani iccen miya to haka za a daure shi da sarka kamu 70 summa aljahima salluhu sannan a jefa shi a cikin wutar jahima to mala'ikun da ake sawa su yi wannan ba su da tausayi don Allah bai su da tausayi ba saboda bai cikin abin da ake bukata gare su sai Allah ya cika da cewa yaf'aluna ma yu'marun kuma suna yin abin da aka sa su ciko ne ga waccan magana tunda ba su saba ma Allah to abin da ya umarce su da man za su yi amma karfafa wannan magana ne to wadanne irin mutane ne ake makamashi wuta da su za mu gansu a wata sura inda Allah ke cewa innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha da ku innakum ya ku mushrikai wa ma ta'buduna min dunillahi duk abinda kuke bauta ba Allah ba hasabu jahannam ku ne makamashin jahannam saboda ka mushrikai ne ake loda mata tana kula su tana kona su tana halaka su kuma wa ma ta'budun in kuna bautar duwatsu kuna kallo za a dauki duwatsu nan a jefa wuta na ci su in kuna bautar gumaka dauki gumakan a jefa duk abinda ake bauta ba Allah ba sai an jefa shi a ciki da wannan aya ta sauka sai mushrikai suka ce to in haka ne kenan hadda kiristoci muna tare to hadda ma annabi isa da suke bauta kaga sun je ho shubha sai Allah ta'ala ce innal ladhina sabaqat lahum min alhusna ulaika anha mub'adun la yasmauna hasisaha wa hum fi mashtat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfazu alakbar waɗanda abin ƙwarai ya gabata gare su innal ladhina sabaqat lahum min alhusna wa inna mun riga mun rubuta yan aljanna ne ulaika na mu badun ko an bauta masu Allah zai nisanta su daga wuta bayan mutuwar mutum abinda mabiyansa suka yi ko abinda ƴaƴansa suka yi ba a hukunta shi da su ba a hukunta su da shi ba a hukunta shi da wannan aikin nasu to da haka Nabi Isa alaihi salatu wasallam ba za a hukunta shi da bautar da kiristoci suka yi ba saboda mai saboda shi bai ci su bauta ba
duk da haka sai Allah ya tsare shi ranar lahira ya ce masa ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah ya Isa dan Maryam kai ne kace da ni da mahaifiyata mutane su rike ni abin bauta ba Allah ba qala subhanaka ce tsarki ya tabbatar maka in kuntu qultu faqad alimtahu ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq bashi wa gare ni in fada abin da ba gaskiya ba ba alhaki na ban ce abauta ne in kuntu qultu faqad alimtahu inna fada Allah ka sani ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi na san abin ka san abin da cikin raina ba san abin da cikin ranka ba ma qultu lahum illa ma amartani bi ni fa abin da na gaya musu sai abin da ka sani in fada musu ani ibudullaha rabbi wa rabbakum nace ku bauta ma Allah ubangiji na ubangijin wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim kuma ina shaida akan sadda nake cikin su falamma tawaffaitani lokacin da ka dauke ni ka raba ni da su kunta anta raqiba alaihim kai ne mai tsaro akan su kai ka sa abin da suka yi wa anta ala kulli shay'in shahid ba abin da ake yi baka to da ka sai Allah ya tsame annabi Isa yace innal ladina sabaqat lahum minna alhusna ulaika ana mubadun la yasmuna hasisa ko rurar ta ba su ji wa hum fi mashtat anfusuhum khalidun a wannan lokaci su suna can suna cikin ni'ima su da tabbata abinda rayuwar suke su la yahzunuhum alfazau alakbar duk da babban firgicin da ake baya samu su wannan firgici yana iya kasancewa ranan busa kaho na biyu ranan tashi yana iya kasancewa firgicin tsayin alkiyama lokacin da babu wata inuwa sai ta ubangiji sai Allah ya ce wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun malaiku za su rika tarban su to kun ji malaikun aljanna suna maraba da su sannunku da zuwa ya gajiya an sha wahala amma wahala ta kare albishirin ku ga gidajen ku ne ku shiga udkhuluha bi salamin aminin ku shiga cikin amincin Allah kuna sallama da juna da haka mushrikai ba za su gushe ba suna kama addini shubha amma Allah madaukakin sarki yana kakkabe ta yana fidda addini karara yadda yake to wannan shubha ta cewa annabi Isa shi ma za a same shi cikin makamashin jahannama Allah ta'ala ya wanke ta ya ayyuhal ladina kafaru ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru yawm إِنَّمَا تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَعْتَذِرُوا الْيَوْمَ يَا كُولَا كَنْتَتُّوا كَافِرَيْ كَرْكُوا غَبَتَتْ دَهَنْ زَرِيَ أَيُّ مزان سبا دهان زرين أما بقى كربا فاليوم لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم أيو وند بي إزالون تي بعد هنزري بي أمباننسا ولهم اللعنة suna da diba albarka walahum su'ud dar suna da mugun gida yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa inda sukai zalunci wacce ayatu rum ce wannan ta ghafirce suna da kama da juna amma duk ma'anar su daya cewa idan kai zalunci alkiyama ko ka ba da uzuri ba karba uzurinka a duniya ne hanzarinka a duniya ne kai maza ka tuba kayan ka mutu but in ka mutu kana bisa muguwar hanya wallahi ba wanda zai cece ka shine Allah ke cewa summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki hadda ƙarya hanzarin su anan wallahi rabbina ma kunna mushriki wallahi mu ba mu shirka to ga abu Allah ya riko ne wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى إذا كك كمرور إن قبانا سنة دوكا قل بما ذا أسا قل سنة تيبي كو قوي سال كو قل انتي إن داو انتي بانوني ينا يوا تحكرنا الكيامة ملائكونا ننسنا ركودين إمو تقوئنا da haka fa man ya mal fi qala zarratin khairan yarahu zai ga abin da yayi din za a masa majigin sa
so kaga baka saka bada hanzari kace baka yi ba aw ta ran laki hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula ya dhalluna فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلم سي الله يا جمة التراسو لودي لودي يدك سن ستو نجيرو كو الكما كو شنكابا انت ريلا تزو الزبا ان وتتزو اماكارا سياتك الدم لأملا أن جهنم من الجنة والناس أجمعين سي أنكي هكا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلون نكرشي سسكما نفركو يا أبن جمو وأن نفسوس كبتت دم وإن سوري جاغورون مقبتا دعك يا الله لو كم نفسا أكسو فآتهم عذابا ضعفا من النار أبن جي كننكا بسو عذابا قال لكل ضعف الله تدكون سود ننكيني ولكن لا تعلمون سدكونا دنيا بكو غاني هكب دعك دوان دي بيواني متون أكم بتا تو بزي غاني barnar da ya maka sabo sai sun hadu cikin jahannama yana neman ya Allah mutumin nan fa shine ya jawo ni ga halakan nan Allah ka ninka masa Allah ce da kai da shi dunninki za ba walau tara idh waqifu ala an-nar tun bas shiga ba kenan fa qalu ya laitana nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal ad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu tattaru سوراك لا تعتذروا اليوم كركو بعد أزوري باع كربا إنما تجزون ما كنتم تعملون أبين دوكوكا غني أيكم كوني أيكا ساكام سوراك ياكو يوم مسلمي والله كواي تكنسا تي وواني يا جاني قبتا بيضا ما هجرنا الكيامة سبر نكيد شيدو ألا ذي هذا كتن وطا نيمي سنين قسكيا النبي صلى الله عليه وسلم يافت اتيا زار الربا أما بيتي دوم وين سكر بنا الجنة داس جيبا sai yace za a rabu al'umma ta za ta rabu kashi 73 dukkan su sai sun shiga wuta in banda kashi guda sune alfirqatun najiya saboda wajibin kowa ne ya gano ina take kuma in Allah ya ganar da kai ita ba ka tsaya akan ta kadai ba kai kira akan ta ka kore mutane daga barinta ka jawo mutane zuwa ga miƙuwa zuwa gare ta wannan kuma ita ce sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kaushe masa wallahi wuta zai ji تفركن قوة كد باك شقاء الجنة إن بيزم تفركن منزو الله صلى الله عليه وسلم شيسا نفس الله سوى ترى نينا زوني دا سابان سا سيجالا يمي سوهكا سيداو جيفن داما اي كانان الله يكا يداو جيفن حقو يوس كانان الله يكا سيجي هذا صراط الله وهذه السبل وانا شيني قود بين الجنة قود بين الله وانا سوني كانانا هنو يتشكو قوة تتكنسو اكو يمي كيرا زوا غريت جاغا هيا الجنة alhalin kare yake ya ayyuhal ladina amanu tubu ya ayyuhal ladina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannat ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها الذين آمنوا يا قولاً دعا الله يما بيوا دزما مس إيماني توبوا إلى الله كتوب زواج الله كاغونا شيكينونا أبنجي يا سمنا ليفي كما شيها لتشيما أما سيما سليفي kuma a haka yake sun ganin mu muna laifi amma baya so mu tabbata akan laifi duk sanda muka yi laifi yana son mutuba da wannan sai sifar sa ta karɓa tuba ta tabbata ghafiriz zambi wa qabilit tawbi ko idan muka kiya kuma shadidil iqabiz zit tawli saboda haka
kowa na laifi amma na kirki cikin masu laifi shine wanda da yayi laifi sai zargi kansa da yayi laifi sai zuciyarsa ta fara bugawa sai hankalinsa ya fara tashi kuran da gifan koki naji tana kuka ko ita to ko da tsaya ore giya ne kai ba samu gasdin ba har yanzu za a samu kare mu gama karatu idan ma mu ba su iya sayan gas liman zai sai kwana uku ina faɗa muku masallacin na buƙatar ka sai ba ka ko lita ko guda ba to ni na ba da lita 50 a karbi kuɗin su yayin mun tashi karatu insha Allah amma lita 50 kwana nawa suke ayi karatu ayi tarawih kwana biyu kila to babu komai za a ci gaba wata bayar Allah da zu ta e-text ta ce a bata account ta turo kudi amma a baba ya labarci sai gasu daga Zaria ta turo naira 210 haka ba zan ba yan committee su za mu ba bayan Allah da suka fi cancanta to in mun gama karatu za mu nan insha Allah kuma dai kuna jin cikin zafi kuke saboda rashin kunna fankokin ko يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله يا كون نسك إيماني كي توبا زواج الله توبة نصوحا توبا سرك ككي توبا ككياوا أبن دا توبا ككياوا شيني وندي تك شروط دا أبو نفرقو أكيش دون الله دون نما يرجع الله أبو نبيو أكي دانا سنين أبن دا أكي وندا بعدي دبا أبو نأكو aka kakkabe gaba dai akai niyyar har abada ba za a kara ba to wanda irin wannan tuba to shine ake kira taubatan nasuha kuma duk wanda ya shi Allah zai karba masa wanda ya tuba ga Allah tuba in dai ba ta buzuruta ba to Allah zai masa babbar kyauta in ji maki ko asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum ana dan mahar cewa ubangijinku in ku yi tuba zai kankare muku zanubanku ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار كما يشغل دكو جداجن الجنه ودند قورمو كي غدانا ا كركشن سو باكا وند يتوبا ياي ريبا تبارك وتعالى زي كربي توبنسا يايفي ليفينسا يشغل دشي الجنه سا يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه ران ده الله بي توزرت النبي ده ماسو ايماني تاره دشي انن صحابينا تشكي مو ما منا تشكي النبي والذين آمنوا معه أنن آمنوا معه في وقته وبعد ذلك في وقته وبعد وقته وأنسك إيماني ترد النبي سوني صحابي وأنسك إيماني ترد صحابي سوما سو إيماني ترد النبي وأنسك إيماني ترد تابعي سوما سو إيماني ترد النبي هكا هردو عران تشهر الكيامة أما دي سوى يساهم باركو أنسك فارد إيغا قبان النبي نورهم يسعى بين أيديهم Allah yace haskensu yana tafiya a gaban su wa bi ainihim ma'anim yana tafiya a daman su yaquluna rabbana atmim lana nurana suna cewa ya ubangijin mu ka cika mana haskin mu waghfir lana ka gafarta mana innaka ala kulli shay'in qadir hakika kai mai iko ne akan komai wannan ya nuna ranar alkiyama mutane suna tashi da irin hasken ayyukansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa alwalan da muke haske ce ranar alkiyama kuma da shine ake annabi yake gane mu cikin al'ummomi saboda alwala da fuskar da hannayen da kafafun ku san tsirara ake ba ta babu yaran nan haka ba ka rufe komai ba gurran muhajjalin saraka gafarin goshi gafararin hannaye gafararin kafafu mutane na baki kirin haka sai annabi ya gane mu ina yan alwala sai mu ce ga mu yi ta ku zo nan ku shige ta nan to wannan aya tana nuna mana cewa wajibi ne duk zanubin da mutum yake yi kokari ya tuba zanubi yana da hadari domin musamman in an raina shi to yakan tattaru ya tattaro ya hura wuta ya kai mutum a cikin ta la taqrabil amra al harama fa innahu halawatu tafna wa yabqa mariruha wani ke ce kakka kusanci haram dan dadin gushewa yake yi amma bala'in yana nan rubuce har abada sai ya cin maka wani kuma yace taflal lazazatu mimman nala safwataha min al harami wa yabqa ismu wal aru
تبقى عواقب سوء في مغبتها لا خير في لذة من بعدها النار تفنى اللذاذة دد عندك كيجي كاري وزي إن كان مدائنا حرام منتي نوني لما نال صفوتها دون دي جدادي ده حرام زي كاري ويبقى الاسم والعار أما زنب النانان كما بنكوني النانان كيني تتبقى عواقب سوء في مغبتها لا خير في لذة من بعدها النار ميغون أبو من نموك أيكتا زنب السنانان أجي يتي إنا أمبانين دادين دا وطازات بيوبانز saboda da haka wajibi ne mutuba kuma ba wajibi ne ko in ce ba dole ne ga kowane zunubi ba a karɓar tubansa ba sai an bar kowane zunubi kun gane abin da nake nufi mutum na laifuka guda bakwai ya halarta tuba daga guda kuma Allah zai karɓi wannan gudan ya bar shi da shidan wata rana ma ya ƙara tuba daga guda idan ana haka wata rana zai bar tuba gaba ɗaya haka ne ko ba haka amma kan haske akwai dadi ha nuru mai sabina idi wa bi imani Allah ka ba azurta ma haske ranar alkiyama to daga cikin tarkun da shedan ke yi ma masu laifi wani lokaci ga ayyukan sabo sai ya saka ka tuba sai ya bari ka tuba kai don bai taba shedan bai taba saka tuba sai ya bari ka tuba kana tuba sai ya saki wasu dabaru ya koma auka ka cikin laifi da ka ce zaka tuba sai ya ce to yanzu kai wasa ne kake da Allah shekaran je ka tuba yanzu ka koma kawai kai hankuri baka iyawa kaga ya gama da shi to in ka koma masa boso 70 wajibi ne ka saki tuba so 70 wani kuma sai shedan ya nuna mai abin kunyar duniya kamar da ya nuna ma Abu Talib lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransa ya ammi qul la ilaha illa allah uhajju laka biha inda allah babbaka ce la ilaha illa allah sai ce wallahi law lal masabbatu aw hidara masab law lal malamatu أو هذار مسبة لوجدتني سمها بذاك مبينا ولقد زعمت شيخ عبد الرحمن كافي مهرد وين كاو مانا بيتوتين ايه تو سو بيتوتين دي دكا فرقون ديكي سو انكامو كمانا كاسا واتو يي مغانا ودي كنونا ياسن غسكير النبي ياسن فرنسا yace kuma wallahi ba don ina gudun dattija wannan su gana yabin kunya ba da na dada ranka da la ilaha illallah wannan da ya fade ta a lokacin Allah ba zai karbe ta ba don Allah baya sun la ilaha illallah da don dada ran annabi za a yi ta yana son a yi ta khalisan li wajhihi wahdahu subhanahu wa ta'ala shi don shi shi kadai to sai Allah yana mashi ma fadin ta to don haka tunanin abokai tunanin abin kunya tunanin yadda za a faɗi wannan bai kamata ya hana ka tuba ba wani ma shedan ce bai zai to kai da laifinka duk ya game duniya ko ka tuba yi yana ce yana tafiya na rubuta ma zunubi indai ka tuba tsakaninka da Allah to gafara Allah za ta iya riskarka Allah ka riske mu da gafararka ya ayyuhan nabiyyu jahid al-kuffar ya ayyuhan nabiyyu jahid al-kuffar wal munafiqin waghlub alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sa al-masir ya ayyuhan nabiyyu jahid al-kuffar wal munafiqin waghlub alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sa al-masir ya kai wannan annabi mai tarin daraja da dimbin albarka جاهد الكفار كتاش سيكا ياكي كاثر كي جهادي أكنسو حرسي كابو دي غرورو مسلم تي ياسا مورين زمان والمنافقي رسوما منافقي كي ياكيسو تو يذامو يي الله ياتي ياكي منافقي كما نفس الله سياتي شيبه كسم منافقي
ya zamu gane wannan aya jahidul kuffar yawa bambanci nake son ka kawo ahsant ka riga ka gama ai ka bada amsa jahidul kuffar bisayf wal munafiqin bil hujjati wal burhan munafiqai sun shigo ne gar musulunci amma suna bata musulunci suna munin fahimtar musulunci to wajahidhum bihi ay bil qur'an jihadan kabiran karanta musu ayoyi yi tai musu wa'azi har su gane su shigo musulunci gaskiya don haka akwai jihadi bis sayfi was sinan sannan akwai jihadi bil hujjati wal burhan kafirai waɗanda su ba musulunci suke yi zamu ga musu ga musulunci yazo zai iso cikin garin ku ku bude masa kofa in suka kiya zamu yake su don mu shimfida musulunci amma waɗanda an munafukai ko waɗanda azziddiqai waɗanda ke bata addini alhalin suna cikin rigarsa to waɗanda bil hujjati wal burhan ake yakar su sai a kawo hujja a kawo aya a kawo wato fuskoki na bayani wanda zai sa su gamsu ko kuma akalla ya yanki hujjar su ga idon mutane ya rage ba su damar su ya da barda to da kar wanda ya dauka cewa jihadi sai da makami ake yin sa a ana jihadi da alqur'ani ana jihadi da hujjoji baka ahlus sunna ko yaushe makamin su shine me hujja duk wanda yazo da wata shubhasa sai su dauki hujjoji na alqur'ani da na hadisi da na zantutukan salaf su gabatar mashi domin ya fahimta in kun bai fahimta ba to su kare mutane daga sharrin sa jama'a don Allah da aka turke dan bid'a da ya tsira a gidan Qadiriyya an samu sauki ko ba samu ba to wanda ya tsira gidan sunna fa kyale shi za a yi shi ba dole sai mun kashi bango ya tashi gidan da ake cewa karatun hadisi da aiki da shi sune zama lafiya ga musulmi amma ya dace hadisi buhun ya shine ɗan ƙwarorin shinkafa ke ciki wannan a ci wannan ramadan bayan duk balawo inda ya ta zuba ma al'umma da dafi a gidan sunna cibiyar sunna ta Najeriya shekaru da yawa can baya ya soki hadisan Bukhari ya soki na Muslim mu waɗar ma yanzu abinda yake cewa da maliku ya rabiya da ya soke ta to ya bauta ba Allah da me mutum ya jahilci ilimin hadisi amma kuma dole ne labudda sai ya ɗebo su gaganun hadisi ya zo ya kasa su a gaban jahilai ya nuna wutarsa da jahilcinsa waya Imam al-Bukhari ya ce ya haddace hadisi miliyan ɗaya ingantattu da miliyan biyu ba ingantattu ba to kawo mana rabin miliyan ma ci ingantattun da ya haddace yanzu kai baka gane abin da yake faɗi ba ne suna magana ne game da turuk ba hadis ba hadisi ɗaya yana iya samun hanya 150 in kana son haka ni kaina nayi takhriji tun cikin 90s nayi takhrijin hadisai guda hudu wa'inda nake ganin cewa duk hadisan duniya su ne asah su zo cikin musnad da Imam Muhammad su zo a sallar littafai na fidda hanya sama da 120 hadisi kwara guda yana da hadisi yana da hanya sama da 120 so ba ana nufin wai hadisai miliyan guda na ingantattu hadisai miliyan biyu na ƙarya ne ba bale ka ce ai buhunya shine ana tsinta wannan wani aiki ne na mutakhassisun kuma kai ba takhassus ɗinka bane ɗaliban ƙananan ɗaliban hadisi su san da wannan ƙananan ɗaliban hadisi su san abin da ake ce ma turuk duk gaba ɗayan ka tattara ingantattun hadisai da masu rauni da na ƙarya gaba ɗaya bas kai 200,000 ba duka amma hanyoyin su miliyoyi ne to kuma Allah ya bada jahabiza wanda sun tsaya sun yi wannan aiki kuma a bisa gare shi muke a cikin wannan aikin da suka yi ne suka fito da sahih al-Bukhari suka fito da sahih Muslim suka fito da sahih Ibn Hibban suka fito da sahih Ibn Khuzaima suka fito da Sunan na Nasa'i da na Abu Dawud da na Ibn Majah suka fito da Sunan na Darqutni aka fito da Muwatta ta Imam Malik aka fito da Sunan Musnad na Darimi da na Ahmad Ibn Hanbal da na Baqi Ibn Makhlad da sauransu da sauransu ta duk waɗannan gaba ɗayan su da isnadai suke kuma isnadan nan ana gane na ƙwarai ana gane da ba da ƙwarai
saboda ka bari malaman hadisi su tantance su bari maganar su kai da ba malamin hadisi ba ka karanta ka wuce amma dole sai an yi suka ga hadisan da muke ibada da su kuma kai magana an ce hasada kake to me yake ma hasada minbarin da ba kai ka gina shi ba ni yanzu akwai mai cewa wannan minbarin wani ya gina nazo na hau to kuma zan yi hasada wani wanda ya isko yazo ya hau dalas menene a wani masallacin da babu anan duk ba wannan ba mu makasudin mu mu kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi kowa taba ta duk inda ya fito ba za mu kyale shi kariya sunnan manzo Allah wajibi ne babu kara a wannan na taba addu'a da wani dan babban gida na Tijjaniya yace mallam kuna da kokari nace me yace mu irin wannan mutum in yi tsira a gidanmu wallahi ba mu yi magana akan sa nace mu gidanmu shine sunna wannan gida ya daraja ne a gurin ba saboda sunna ta kafa shi kuma ni duk abinda na ai nayi a sunna na karatu da aiki da karantawa wallahi mallam Abubakar gume yana da ladan a ciki babu shakka nayi karatu kadan gare shi 1985 lokacin da ina aiki UTC amma a lokacin ban dauke shi wani karatu da zan zama dalibin sa amma a lokacin da nazo ina masters akan gudun motsa ga ilimin hadisi shekara ta biyu ina sauraron kasusuwan shi ina dabbaka ka'idodin ilimin hadisi akan su sannan na fitar da wannan kundin da nayi masters akan shi wanda daga baya na takaice shi 2008 na sa shi ga internet da zuwa na posting din sa a shafi na Facebook nayi masa tarjuma wadda azatona ba irin ta ba daki daki nayi fira da iyalansa har shi doctor nayi hira da shi a Makka yana nan cikin littafi nayi da wasu ƴan uwansa nayi da waɗanda suka karatu a hannunsa nayi da surukansa waɗanda suka aure ƴaƴansa na bibi firarrakin da aka yi tashoshi daban-daban akwai ta bakan da bai fira da aka yi da shakalar benji a NTA in ba taɓa ta ba yanzu haka tana nan cikin VHC katon bidiyon nan duk na bibiye su sannan na saurari karatu sanan Sahih Bukhari gaba daya na saurari na Muslim zuwa inda ya tsaya to anan ne na tasirantu da Malam Abubakar Gumi tasiri mai karfin gaske to kaga a ce rana guda yanzu daga gidansa ana ruguza ilimin hadisi ana tozarta malaman hadisi kuma a ce mai shiru ina ganin ba zai yiwu ba akwai bukatar jihadi anan daga dukkan malaman sunna na ko'ina kuma ba wata magana ce ta wai don me ba ka zuwa ka masa nasiha nan ba magana da nasiha bace wanda zai ce don me ba mu je muka dan dan tawara da nasiha ba magana ce ta a zauna a fito da abubuwan nan daki daki masail din nan ka saba ba sunna akan su ka kawo na mu'tazila ko na jahmiya ko na shi'a a zo a baza su a tattauna a azu malamai suna nan kana nan ka kare kanka labudda sai an yi wannan in ba wannan ba har abada za a ta gurbata mana addini kuma da rigar musulunci da rigar sunna wanda ba zai yi ba Allah ka gafarta Malam Abubakar Gumi Allah ka sani ya barranta daga wannan soki-soki da ake musulna ba ya tare da shi kuma ni ina shaidarsa don na bi karatunsa na Bukhari kai na ce muku shekara wajen sama da 25 da suka wuce gaba ɗaya karatunsa na Sahih Bukhari kasat-kasat suna nan wuri na yanzu haka da na Muslim kuma Allah ya sani na ƙaru na ilmantu sosai a ciki kuma shi mutum ne mai tsananin girmama hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wanda duk yazo yanzu ya tsiro yana wulakanta hadisai yana wulakanta manyan malama hadisai don su Bukhari Muslim wai hadda mai kawaidi da mai alar su ne waɗanda ajigajigan malaman da suka shawo ga nonon su kai ba kamar san wai mai alari ba baka san ma mai kawaidi kawaidin ma ba ma san mai shi ba ai na jefa kalubale da zuri ce a kawo min sunan mai kawaidin ba da kyau ba ko san shi ba amma ka soki wanda duk duniya ta yarda da shi don ka daga wanda ka alqidam wal baqa'u yana jingira ma Allah abinda babu shi akwai inda Allah kira ka sa kadimu akwai inda kira ka sa baki tauhidin ma dake cikin kawaidi ba na sunna bane na bid'a ne amma ka daga shi akan amirul mu'minin fil hadith was sunna na duniya baki daya ba zai mai shiru ba ku yi hakuri kuma kar ku damu da duk wanda zai zage mu wallahi su tai kar ku damu da duk wanda zai tuhumce mu ko zargin mu ko muna hasara ko mungi na'am
dole sai mun kare sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan shine nau'in jihadi na biyu banda jihadi na takobi shine jihadi na harshe ne duk inda ƙarya ta bayyana to ai kokari a kawar da ita a fada mu mutane gaskiya su koma gare ta ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin ya kai wannan annabi kai jihadin kafirai da makami kai jihadin munafikai da hujja waghluz alaihim ka tsananta musu har sai sun koma ga gaskiya wa ma'awahum jahannam in bastuba ba makoma su tace jahannama wa bi'sal masir tir da mugunyar makoma ضرب الله مثلا للذين كفروا ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فقالتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح الله يا بوغا مثالي قوانا لسك كافرتا بي بمبان تيسا كان يسود مؤمني امرأة نوح وامرأة لوط ما تابيو ليت النبي نوح ليت النبي لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين sun kasance wa'annan matan suna karkashin bayi biyu daga cikin bayinmu salihai na kirki annabawa annabi nuh da annabi lut Allah ya kira su salihai saboda ya nuna maka cewa salaha wato shine average abinda muke taraye da annabawa da shi baka iya zama annabi amma kana iya zama salihi haka ne ko baka ba to don haka annabawa su ma salihai ne mu'minai kuma sun cin masu tanan ta zaman su salihai a yayin da annabawa sun yi gaba da zaman annabawa su kuma manzanni sun cin musu tanan a yayin da sun yi gaba da su ta zama manzanni su kuma ulul azmi sun cin ma manzanni tanan a yayin da sun yi gaba ta zama ulul azmi min ar-rusul da haka abin mataki mataki ne ko aljanna muka je kuma haka zamu hawo mataki mataki kini Allah ta'ala ce mai yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa wala kad safaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamin as-salihin annabi ibrahim yana cikin salihai game da annabi zakariya Allah ya ce fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi yahya musaddiqan lima bi kalimatin min Allah وسيدا وحصورا ونبيا ستي من الصالحين النبي ني ينا cikin salihai haka Allah yace game da annabi Isa wayukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullun min as-salihin wa ayyuba idhna da rabbahu anni masani yadhurru anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa habna lahu وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا من عندنا وذكرى للعابدين إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الصالحين كون قلنا دعك يتكاسكو فاصبر لحكم ربك ولا تكن ولا تكن كصاحب الهوت إذ نادى ربه وهو مكظوم إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تدارك نعمة من ربي لنبذ بالعراء وهو مذموم فاشتباه ربه وجعله كاكي شما النبي نعم ما قال يتي وجعله من الصالحين شي يسأل النبي يوسف عليه الصلاة والسلام ليذو كرشرا يوسف بني يتي ربك أنا أتتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة ستتوفني مسلما والحكمي بالصالح الله كسامو تكين صالح راك بورن لن أدم أدوني يزمو تكمي يزمو تكين صالح baka ce Allah ni dai kai ne annabi an wuce wurin amma yana kai ka mataki na farko da annabawa suka fara kai shine zama salih to Allah ya ce game da waɗannan matan kanata tahta abdain min ibadina salihai sun kasance karkashin bayin mu biyu salihai sune annabi nuhu da annabi lut fa khanatahuma sai suka yaudare su
wacce udara suka yi musu suna nuna kamar suna tare da su addini amma ba tare da su suke ba falam yughni anhuma min allahi shay'a da nuhu da lutu ba su amfani wa'annan matan nasu da komai ba daga wurin allah wa qila dkhulan nar ma ad-dakhilin aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga saboda ka matar annabi nuhu magannan da muke tana ina matar annabi lutu fa duk suna wuta wannan shi ya nuna zamanka kusa da na kwarai bai isa sai ka zanna kwarai zamanki matar salihi ko zamanka dan salihi ko baban salihi ko dan uwan salihi ko almajirin salihi ko abokin salihi duk bai tsira da kai alƙiyama kai dai ka zama salihi irin sa in kai wannan sai ku samu rabo tare a rannan Allah bai raba masoya amma in kuka yi hannu riga yayi gabas kai yamma to babu sauran tarayya anan yan shi'a suna cewa fa khana tahu ba sai suka je suka yi zina wal iyazu billah ya za'i ku duba cikin suratul azab yadda Allah yake kishi ma manzannin sa wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan inna dhalikum kana indallahi azim abinci fa suke ci gidan manzon Allah da izinin manzon Allah amma sai su tsaya fira ubangiji ya fusata ce kar a kara fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina alhadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq to Allah ta'ala yake ga cewa bai kamata ku cuta ma annabi kai bai yiwa ku auri matan sa a bayan sa wannan al'amari yana da girma a wurin Allah idan yazin matar da annabi ya aura har ya kare rayuwarsa ya barta tayi zawarci Allah yayi kishin wani yazo daura mata aure ya bata sadaki Allah ya ce wannan babban abu ne a gurin Allah bai yadda shi ba Allah na yadda izini da mata annabi sa to su yan shi'a da suka ce haka ku yi musu uzuri ku ba su hanzari a nan duniya hanzarin su shine suna da manyan makiyan da suke so su jefa da wannan su ne matan manzon Allah kuma bada ɗayan su a duniya Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma wa ardahuma wa radiyallahu an abawayhima wa ardahuma wa sallallahu wa sallama ala zawjihima amin suna kin Aisha da Hafsa saboda haka bari su jefi waɗannan da zina din yayi musu sauki zabo shimfida su ce ai matan manzon Allah ma mazinata ne kuma wannan yana nan a cikin littattafan su watakila gobe mu kawo wasu daga cikin su irin tafsirul qummi mujalladi na 4 shafi na 22 tafsirul mizan mujalladi na 22 shafi na 71 tafsirul nur as-saqalain mujalladi na 11 al-kafi mujalladi na 5 sharhul mazandarani da sauransu za mu ba ku su gobe insha Allah ta'ala yayin da za mu yi da kammala sauran karatun da ke cikin sura wanda yana da alaka da wannan bayanin da muka yi abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladarsa ka ba mu iko aiki da shi Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan sunna Allah kada ka sa mu zame bayan mun daidaita Allahumma inna na'udhu bika min al-kawri ba'da al-hawr Allahumma inna na'udhu bika min al-kawri ba'da al-hawr Allahumma inna na'udhu bika min al-kawri ba'da al-hawr Allah muna neman tsarin ka daga mu karkace daga sunna bayan muna akan ta Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya wannan kasa yau mun yi ne da hadari amma mun samu ruwa ba na samu labarin daga gusau abin da ya gaba an samu ruwan sama Allah ka gangaro mana da suna cikin ni'imarka Allah ka ban masu yawa masu albarka Allah ka sauka mana da aminci da kwanciyar hankali kai wata arzikin mu ka karbi azumin mu ka samu gama da duniya lafiya wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik